Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa tashar mu ta Arewa ta Nan TV. Wannan itane rigan da muka muku tutorial dinta muka yayyanka ta. Masha Allah ya nufa mun hada ta. Ga dai inda rigan da take dai. Kai. Ga shi inda take. Ne kadar oldu mu abla? Ne kadar oldu?